Alhamdulillahi masha Allah, an ci nasarar ƙone wannan na'alallen Allah wanda kuka fi sani da ɗan jahannama. An ci nasarar ƙone shi ne a jihar ta Filato. Wannan matashi ya fito ne yana maganganu marasa daɗi game da addinin Musulunci, yayin da haka ya fusata mutane a sashen sada zumunta na TikTok, yayin da yake faɗin maganganu marasa daɗi game da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har yake ƙara sukar addinin Musulunci. Ta haka ne wasu fusatattun matasa hakan da ya ɓata musu rai suka shiga neman wannan bawan Allah ruwa a jallo, yayin da suka ƙi suka sha wajen nemo bawan Allah nan, har sai da Allah ya ba su dama suka kama shi. Yayin da suka kama shi kuma suka ƙone shi, wayansu suna fitowa suna maganganu game da ƙone shi da aka yi a jihar ta Filato, yayin da wasu malamai suka magantu game da wannan ƙone shi da aka yi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan channel mai albarka domin kawo muku bidiyon wannan ƙone bawan Allah da aka yi. Kuma masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Mun gode. To masu sauraro, menene ra'ayoyinku game da ƙone wannan la'anannen Allah da matasan nan suka yi? Muna sauraron ku a comment section domin jin ra'ayoyinku. Duk da dai haka, waɗansu mutane suna ƙara zargi cewa ba shi kaɗai bane, yayin da aka same shi an samu ID card passport a wajen shi, passport guda 10, yayin da ake tunani yana ƙetare ƙasashe da dama. Ƙasashe da suka kama kamar su Italy ko Mali ko Australia ko kuma Egypt, duk ana ganin shi da passport ɗin nan. Hakan ya ƙara ba wa mutane mamaki, yayin da ake tunani wannan matashi bai da kuɗin da zai iya wannan abu, ko ana tunani kuɗi aka ba shi yake yin wannan abubuwa. Wayansu mutane sun ƙara fitowa sun magantu, yayin da suke gani abubuwan da ake yi ya wuce gona da iri, yayin da suke cewa da abubuwan da ake yi kyale su ake, saboda haka yana ba su dama. To masu sauraro, duka nan muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta kuna cikin tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahoto.